feel the waves cut through me. Yawwa, yanzu haka muna kan hanya ana za daga kasar Nijar, daga birnin Agadez zuwa Libya. Yanzu haka ana kan hanya ne. Muna cikin Sahara, zafi ga sanyi ga iska, ya danganta da dai yanayi da ake kan tafiya a kansa a lokacin. To nan jama'a ne tsibi-tsibi kala-kala, wasu daga Najeriya, wasu daga Ghana, wasu daga Togo, wasu daga Sudan da dai sauran garuruwa da wani ma baka san daga wane gari yake ba. Da an haɗu ana so a yi achieving ɗin nasara a rayuwa. Shine yasa yanzu daga nan garin Agadez zuwa Libya za a tafi, ana kan hanya. Motoci ne kun gani iya ba adadi, tunda wasu ba za ka iya gano su ba. Wasu za suna gaba, wasu suna gefe, wasu suna baya. Kun ga nan gefen ma duk mutane ne, ga can baya kun gani. Ga su nan motoci kala-kala, jama'a ne duk a ciki ake ta tafiya, ana wuta iya wuta. Ga su can gefe da gefe. To dai fatan Allah Ubangiji ya sa wannan tafiya da aka sa a gaba ake niyyar ci nasara ga nasara. To Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya ba mu abun da muka je nema mu samu. Masha Allah. Ku kasance da mu akan wannan channel ta mai albarka wato MB Kids Pro, domin ga mu ringa kawo muku irin wannan abubuwa da dama. Saboda muna kawo technology, waƙoƙi, entertainment, traveling da dai sauran abun da ba za a rasa ba. Mu channel ɗinmu komai da ruwanka ne. Saboda idan wannan ya shiga ya duba zai ga ba irin abun da ake yi a channel ɗin wanda bai shafe shi ba. To kaga shine dalilin da yasa muka ce komai da ruwanmu. In ka shiga dole ne in ka shiga channel ɗin za ka ga abun da kake so ko kake nema. In technology ne akwai shi, in waƙoƙi ne akwai su, in entertainment ne akwai, in irin wannan tafiyoyin ne kana so ka samu ƙarin haske akai, duk akwai a ciki. Yawwa. To ka duba dai motoci nan jama'a ne ina gaya muku. Kaga waccan kaga babban mota ce. Waɗannan duk normal irin masu buɗaɗɗe ne. Hilos nan jama'a ne ake ta tafiya, ana ta uwar wuta. Wallahi. To Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Ehe. Muna roƙon ku dai ku danna mana subscription, da zarar mun ɗora ƙararrawa mu ringa sanar da ku. Kun ga dai kusan mu ne akan gaba-gaba. To kun ga wannan dai gashi ne yana ƙoƙari ya wuce wannan mai motar. Ga wani mai buƙatan ya riƙe wuta. Banda wanda suke a can gefe-gefe. Aƙalla dai idan a motar ne, kuɗin motar baya wuce naira 150,000, 170. To amma ya danganta da irin ɗan kamasho ɗinka, ma'ana kamar wakilinka ko a ce agent wanda ya ma hanyar zuwa can ɗin, ko ba gaskiya ba, ya danganta da imaninsa da tausayinsa. Wani suna iya karɓa har 200, 170, 180, 150 maximum a irin kuɗin Najeriya naira. In kuma ba naira ba ne sai kai converting ɗinsa dai, tunda ba sa karɓan naira. Yawwa. Banda guzuri iya kuɗin mota 150 ne to above. Za ka yi guzurinka, wala ka yi abun da za ka iya ci, wala ka yi tafi da kuɗinka in ka je ka siya, ya rage naka. Shine dai a nawa shawarar. Saboda yanayi na fuwati da ake ciki a duniya, ba ma kowane ƙasa kala-kala. To ku danna mana subscription domin samun sababbin bidiyoyinmu na entertainment, na waƙa, na waye da dai sauransu. Tafiya tai tafiya, ana ta tafiya. Shine kawai, bari in ɗan baku ɗan sarara da wannan music da muke tafiya muna ɗan ji mu ma. To da wannan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Ku danna mana subscription.